Gwamnatin Najeriya ta ce za ta sake sa lockdown zagaye na Kasan nan ta karkace gaskiya. Ni hakuri, mu ci gaba da yi mata addu'a. Wai ko Nijar za mu koma? Bangon duniya za mu je. A fanni ne da killace kuma Buhari ne. Wai ba shi izini. Dan Allah ka yi hakuri. Kai haka ake karatu. Ni haka zan yi nawa. Abba Al-Mustapha yana so ya maka tambaya. Irin yanayin da ni ba na buƙatar kowa ya kasance tare da ni. Baka shirya bane ko ku? Please leave me alone. Lockdown din na wata 7 ne kace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni nan ba wani mataki da zaka dauka. Sai dai addu'a. Shine zama lafiya. Halima Atete. Me yasa zaka min haka? Ba laifina bane ni ma. Wa sun sake turo sako. Me suka ce maka? Sun ce lockdown din na wata 9 ne kace. Na gudu ko wancan karon ma an ce sai da aka killace ki. Ni tawo kaddara a haka ta zo mu. Ayya, sorry fa. Adam Zango kana da abin cewa? Na bar Allah komai. Shine zama lafiya. Ni kam ko a jikina. Kai da yake yaro ne. Ina jini yaro ne ni kam ko na wata 9 za a sa. Kane ka. Ke na keta maka wulakanta.